A'udzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan wana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yacce kuka sani, ni dai sunana Sani Musa Adam. Jarimi a cikin film din abokina wanda aka fi sani da Abdul. Ina wa kowa fatan alkai. Ina wa daukacin al'ummar musulmi barka da sallah da fatan kuna cikin goshin lafiya. Kamar yacce kuka sani, muna kawo muku film din abokina a duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare. To mun dan je hutu saboda azumi, wata ne na ibadar Allah, kuma lokacin ibada muke dorawa sakamakon mutane an tafi asham. To kun ga ba za mu katse hanzari ba mu hanar ibadar Allah saboda zamu dora film. To sai muka ga ya dace mu dakatar da dorawa har zuwa bayan sallah. To wannan Larabar da ta zo, to kun ga ana hada-hada sallah, to sai muka dan yi uzuri, kuma muke son amana uzuri, amma da yardar Ubangiji gobe da misalin karfe 8 za mu dora muku episode 9 na tara. Mun dora dama each episode. Nagode, nagode, nagode. Allah ya bar zaman tare, Allah ya bar zumunci. Muna godiya da irin kauna da kuke nuna mana. Muna tare da ku. Nagode.